Kamar yadda watakila da yawa daga masu saurare suke da labarin cewar daren jiya dai an samu sartse tsakanin ɗan takarar gwamnan Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma uwar gidan babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS Gwaggo Aisha Yusuf Bichi. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewar Aishan da ke tare da jami'an tsaro na farin kaya ta yi umarni ne da a kama mata injiniya Abba Kabir Yusuf, har ma kuma ta hana masa hawa jirgi domin tafiya Abuja, tafiyar da Abban bai yi ba kenan a daren. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar rikicin ya fara ne daga mashigar zauren masu ido da kwalli na filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Lokacin da tawagar jerin gwanan shi injiniya Abba Kabir ya tare hanyar da jerin gwanan Gwaggo Aisha za su wuce. Haka ne fa ya fusata uwar gida Aisha, har ma dogarai da ke tare da ita suka fara dukan mutanen da ke hanyar bisa barazanar an raina madan. Wasu shaidun gani da inda ke gun sun ce bayan da ƙurar talafa ne sai shi Abba Kabir Yusuf ya yi yunkurin tattakawa zuwa gun Gwaggo Aisha domin ya mata ƙorafi kan abin da dogaran da ke tsananta suka yi wa mutane. Kasancewar ai ma aminiyar matarsa ce. To amma tun kafin ya ƙarasa gare ta sai fa Aishan ta fara sababi. Lamarin dai ya ƙara cakuɗewa ne lokacin da ita Gwaggo Ai ta lura guda daga 'yan tawagar Abban yana yi mata ƙyalli marau ta hanyar ɗaukar bidiyon ta a waya. Nan ne mai afkuwar ta afku. Har ma aka rawaito shi wannan hadimi mai suna Kilo Kansila ya daku sakamakon dukan da jami'an na madan suka yi masa. To amma me matsayin Gwaggo Aisha kan waɗannan zarge-zarge? Kuma shin da gaske ne ma ta ce za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin Abban bai zama gwamnan Kano ba? Shin ma da gaske ne ita Gwaggo Ai ta yi umarnin da ya kawo yi wa Kilo Kansila jina-jina saboda ta gan shi na ɗaukar ta a hoto? Duk waɗannan tambayoyi na so jin amsar su daga mai magana da yawun ita hukumar DSS, wato Peter Afunanya. Sai dai su ya ce wannan magana ba komai bace face 'yan gulmace-gulmace marasa tushe, wanda bai ma kamata ƙwararrun 'yan jarida su tsaya suna koyan yami a kansu ba, to mu ma mun yi shiru. Dangane da batun shi Kilo Kansila da aka ce an casa shi kuwa, shi ma mun neme shi ba mu dace ba. Haka ma ɓangaren shi injiniya Abba Kabir Yusuf, duk masu magana da yawunsa sun ce ba za su ce komai ba a yanzu, don kwa sun yi nisa wajen haɗa alƙalma domin mai da martani. To amma masana shari'a irin su barista Abba Hikima Fage da ke zaman lauyan kare haƙoƙin al'umma na cewar abin da ita Aisha ta yi wai sunansa impunity da turanci, kuma ita Gwaggo Ai doka bata bata damar yawo da dogaran gwamnati ba, balle har a jiniyata. Ya ce idan har za a bi doka kyautuwa ya yi a kama ta a kuma gurfanar da ita a gaban kuliya. Ga ma hujjojinsa da ya karanto daga cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. To a dokokin Najeriya shi kan shi DG DSS ba shi da dama ya hura jiniya a Najeriya ballantana matarsa, kuma hukuncin duk wanda ya hura jiniya inda bai kamata ya hura jiniya ba, ko kuma duk wanda ya hura jiniya bayan ba shi da dama ya hura jiniya a Najeriya hukuncinsa shine zaman gidan yari na wata 6. Wannan shine abin da sashi na 155 na National Road Traffic Regulation yake magana a kai. Kuma a cikin wa'anda aka yarda su jiniya a Najeriya babu Director DSS balle matarsa, kuma wannan abin takaici ne, abin kaico ne a Najeriya ya zama cewa a daidai lokacin da muke ta faɗi tashi da matan zababbu gurin shiga cikin harkokin jama'a kasancewa ba su aka zaba ba, yanzu kuma gashi abubuwan sun ƙara lalacewa ya zama cewa har matan naɗaɗɗu suna shiga cikin harkokin jama'a kuma suna iya bada umarni ga jami'an tsaro. Lalle wannan abin kunya ne kuma abin bakin ciki ne. Shi kuwa wanda tijo a nan Kano Aminu Suleiman Khalid cewa yayi idan duniya da gaskiya to fa kamata yayi shi DG DSS wato mijin ita Aisha Malam Yusuf Bichi kamata yayi ajiye mukaminsa salin alin karatun yankan jaki. Sai dai kuma ya ce da ita Gwaggo Aisha da injiniya Abba Kabir ba su yi daidai ba wajen cinkushe hanyar wucewar mutane. Wannan abu da ya abku a airport tsakanin ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf da matar shugaban DSS abin kunya ne, abin bakin ciki ne. Na farko dai al'adar da muka ɗauka mu 'yan siyasa na mu haɗa wato cunkoso na ba gaira ba dalili a wajen harka ta mutane na public abubuwa ba daidai bane ba. Ita kuma abin da ta tashi ta yi shi wannan abin kunya ne babba. A matsayinta na mata musulma da 'yar arewa ta fito a airport ta yi wannan abin da ta yi na furici da aka faɗa inda ta yi, to wannan kuskure ne, sabo ne a addinance a cikin dokar ƙasa. Saboda haka muna kiran mai girma shugaban hukumar DSS da ya yi ƙoƙarin ya resigning don ya kare mutuncinsa, don wannan amfani ne da dama a yi abin da ba daidai ba. Masauraro yau anan za mu jingine wannan batu sai ko idan hali ya yi ma ɗora a shirinmu na gaba.